Masu kallo barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin fagen taurari. Fagen taurari shiri ne naku kuma namu badan in ba ku babu mu kenan. Da muke kawo muku taurarin ku ma'ana daga harkar fim mai shiryawa mai bada umarni sannan kuma mawaki duk wani wanda yake da alhaki a cikin irin abubuwanmu na masana'antar Kannywood da sauran ma yare daban-daban inda kana yin waka ko shirye-shiryen fim za mu tattauna da kai a gidan wannan talabijin na LK Entertainment inda ni Muhammad Mr. Mo nake kawo muku wannan hirar ku biyo ni ku ga da wanda bako zan zo muku da shi a yau. Barka da shigowa a gidan talabijin mai albarka. Wannan fili tun da kanka a zaune a wannan kujerar kajin kujera ce ta taurari. Masu kallo a cikin minti ɗaya ko daƙiƙa ɗaya za su so kai musu bayanin wai wane ne kai kan mu ɗora. Da farko dai sunana Adam S. Lokaci, ni matashi ne wanda aka haife ni a Shagari Quarters kuma na girma a Shagari Quarters. Na yi karatu na a nan School of Management Studies. Mun ji tarihinka ma'ana takaitaccen tarihinka da haka muke nema. Adam yaushe ka samu kanka a cikin wannan masana'anta kuma na ƙara haɗe ma dai tambayoyin sannan kuma ka samu waƙoƙi ƙwaya nawa daga lokacin da ka fara waƙa bayan ka gaya mana shekarun da ka shiga wannan ko watannin da ka shiga. Ni dai na tsinci kaina a cikin wannan masana'anta ne tun ina JS2. To irin kana makaranta haka kuna zaune da abokanai za ka ga irin ana dan wasanni da sauransu to har aka ce me zai hana a fara gwada basira. Ba zan taɓa manta ba mun ɗan yi wani gasa ne a tsakaninmu 'yan ajinmu muka yi gasa aka ce a gwada gasar waƙa to aka ɗan gwada aka fara abu kamar wasa a lokacin da aka yi wannan gasar alhamdulillah sai na samu nasara. To akwai wani malami na wanda shi kuma dama can yana harkar waƙar to shi kuma da ya ji a lokacin ya ji yanayin da muke yi sai ce kai bai kamata ka zauna haka ba, ya kamata ka zo a shiga harkar nan baka san a inda za ka ci abinci ba da sauransu. To abu dai kamar wasa gaskiya aka fara tun daga wannan ya JS2 ma'ana kenan kamar kana JS2 daga yanzu kenan zai shekara nawa ya kai 10, 9, 8, 7 ne ko kuma ya kai 15. Ok da farawa. Adam gashi a zaune kuma ga kan matashi kai shigar irin ko gayu irin na kusan wanda waƙoƙi ka fiye yi ka san akwai na soyayya na kaza kai wanne ka fi yawan yi yanzu? Gaskiya waƙoƙin soyayya ne to amma ba bangaren da ba a taɓa faɗakarwa aure da kuma irin waƙoƙi na duniya haka da kala-kala. A cikin wannan gidan TV na LK Entertainment irin kuma waka da in kuka shigo mana muna ba ku zaɓi don masu kallo mu ɗan tafi da su masu je su kalle ka ya kake yin waƙoƙinka duk da suna jin ka a gari amma an ka tsaya yaya don wasu kaga a rediyo suke jin ka mana ko a abubuwa dai ka gane. To amma yanzu za mu so mu shiga ɗaya studio ɗinmu inda za ka ɗan gwada mana waka. Akwai band da ake kiɗawa a LK Entertainment akwai kuma abin da ake sawa masu kariyar wakar wani adam ya fi so a samu. To gaskiya dai za mu gwada live mu gwada band. Ha? Da! To masu kallo za mu matsa kaɗan mu je ɗaya studio namu mu ga basirar Adam da zai dan taba kama mu dawo nan a 'yan daƙiƙu kaɗan kuma mu ɗora muku daga inda muka tsaya ku biyo mu ji mu dawo. Ruhina ke kika zama ruhina abar ƙauna jalin zamina ke kika zo a mafarkina mukullin ruhina ke kika ban dama zancen so ƙauna yan mata da ke nake soyayya da ni
ni da ke, inda da ni ba mai farmaki, mun dace da ni da ke. Na ɗauniya na ajiya, soyayya zuciya, keke mulki sarauniya, zan yi miki tarairaya. Kiban amana za na riƙe, ba guru ba laya, gare ki kawai ni za na fake, dan ke ce ruhina. Ke kika zama ruhina, abar ƙauna, jalin zamina. Ke nake so a rayuwata kin sani, ke na baiwa farin ciki na tuntuni. In kina nan bani bayan tagumi, duk amana ta kin rike baki ba da ni. Farin ciki na ke na baiwa ki duba, in kin kabar ni ban sanya ya zanyi ba. A dukka faɗin duniya ke na zaɓa, a zuciyata da ke kaɗai ni na saba. Zan kare haƙƙinki ki bar yin fargaba, hanyar da zan ɓata miki rai ba zan bu ba. Abdul Jazz on the mix. Ke kika zo a mafarkina, mukullar ruhina, mukullar ruhina, mukullar ruhina. Tunda na ganki nake miki kallon so, na tsana abin da kika ce ba kya so. Na kai ki gidanmu kowa keke so, burinsa a samu na ranar auren so. Sashen ƙauna ya shiga ruhina, ke kika zo kika zama muradina. Ke kika zama ruhina, abar ƙauna, jalin zamina. Ke kika zama Yawwa! Hada barkanmu da dawowa. Yanzu mun je mun dawo daga cikin wannan abin da ka dan taba mana muka ji, amma yanzu a zahiri tunda hirinmu tana gangarowa karewa ko karshe nake nufi, yanzu muna son mu ji ta a gayanta kamar yadda nake gaya ma, wacce zaka dan rera mana ko da dan amshinta ne domin mu a ji ta haka din ta kanta shiga ta shawa an cin kidodi. Ke kika zama ruhina, abar ƙauna, jalin zamina. Ke kika zo a mafarki na, makullin ruhina. To, Ma'aji Adam, na ji daɗin wannan waƙar, kuma dole matasa da 'yan mata fa su dinga kawo wauta. Ban sani ba yana da aure ne ko kuma yana kan hanyoyi. To gaskiya dai har yanzu ni matashi ne, ban yi aure ba, amma sai dai niyya. Ana niyya. Ana niyya. Sirri ne ko za a faɗa mana sun tafi kuma kawai dai sirri ne? Sirri ne. Alhamdulillah. A gurguje hiranmu ta zo ƙarshe, wa'anda nasarori ka samu lokacin da ka fara waka har zuwa yanzu? Alhamdulillahi an samu nasarori da dama, saboda akwai abubuwa da za ka ga kamar wani sa'in su gasa da sauransu ana zuwa ana yi, kuma ana samun nasara. Kuma idan ka je misali performing ko ka je biki, za ka ga in ka je kana dawowa ana bibiyar ka, aljihu ya cika. Alhamdulillah, mutane suna maka fatan alkhairi da sauransu. Haka ne gaskiya. Wasu ma za su baro garin su ne su zo saboda kawai su ganka. Nasarori ka samu a wannan wakar da kake yi? An samu kalubale da dama, to dai duk da dai abin kasan akwai addu'o'i, kana addu'a kana kuma bin iyaye, ka zauna da iyaye lafiya, sai kaga komai tsanani abu ya zo da sauki. Wannan sako zaka tura ga ku mawaka? Gaskiya ya kamata mu ƙara wa kanmu danƙon zumunci. Dalili, idan muka yi la'akari da yanayin da muke ciki yanzu, harkanmu tana buƙatar ma mu haɗa kanmu. Idan muka duba da yanayin kudancinmu, gaskiya sun fi ba da himma haɗin kai a junansu kamar munan arewa. Kamar a kudu a shekara ɗaya a wannan 2020 din, ina tunanin
sun yi promoting yaran mawaka matasa sun kai guda 7, wanda a nan kuma in muka tsaya muka duba har yanzu dai sai dai ka ga shekara ɗaya ne ya tashi kuma to sai kaga kuma wancan ya tashi, kuma haka yana faruwa ne da rashin mu a karan kanmu ma ba mu da ma haɗin kan da ya kamata mu yi processing mu ringa kai ya haɗu. Kuma saƙonka na ƙarshe ka ga ku da kuke da masoya a duniya, wanda saƙo za ka tura? Gaskiya fatan alkhairi, kuma ina jin daɗi da yanayin fatan alkhairi da kuke mun, saƙonnin su yana zuwan mun, kuma ina jin daɗi ta kowane ɓangare ana tutturo saƙonni. Gaskiya alhamdulillah masoyana, ina muku fatan alkhairi kuma ina samun saƙonninku, kuma Allah Ubangiji ya bar mu tare, ya bar zumunci, shine fatan. Hajjajen muna godiya, kuma ga ɗan lemo nan kaɗan kurɓa don ka samu. Masu kallo kun ga inda tattaunawa mu ta kasance da Adam S Lokaci a wannan gidan talabijin da muke tare da ku. Kuma in kuna bibiyan mu a ga handles nawa da yake wucewa a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshe, ko wanda yake neman shigowa wannan fili to akwai ƙa'idojin da in ya bi za mu tattauna da shi a kira ka kai ma ka ba da gudunmawarka a wannan gida. Muhammad Shitu ne ya ja daga shirin, godiya ga waɗanda suka ɗaɗɗauka min hotuna da dama da kuma DJ ɗan Lagos, ga su Abu Ibrahim, Mr. Anyway, editoci na da kuma sauransu su Busy Rafa da director da su Abba da sauran waɗanda suke, godiya ga shi kanshi chairman. Ni Muhammad Mr. Mo naku nake ce muku mu haɗa wani mako. Yan mata da ke nake soyayya da ni da ke, inda da ni ba mai farmaki, mun dace da ni da ke, na ɗauniya na ajiya, soyayya zuciya, keke mulki sarauniya, zan yi miki tarairaya, kiban amana za na riƙe, ba guru ba laya, gare ki kawai ni za na fake, dan ke ce ruhina, ke kika zama ruhina, a bar ƙauna misalin zamina. Ke nake so a rayuwata kin sani, ke na baiwa farin ciki na tuntuni, in kina nan bani bayan tagumi, duk amana ta kin rike baki ba da ni, farin ciki na ke na baiwa ki duba, in kin kabar ni ban sanya ya zanyi ba, a dukka faɗin duniya ke na zaɓa, a zuciyata da ke kaɗai ni na saba, zan kare haƙƙinki ki bar yin fargaba, hanyar da zan ɓata miki rai ba zan bu ba. Abdul Jazz on the mix. Ke kika zo a mafarkina, mukullar ruhina, mukullar ruhina, mukullar ruhina. Da na ganki nake miki kallon so, na tsana abin da kika ce ba kya so, na kai ki gidanmu kowa keke so, burinsu a samu na ranar auren so, sashen ƙauna ya shiga ruhina, ke kika zo kika zama muradina, ke kika zama ruhina, a bar ƙauna jalan zamina, ke kika zama